Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah kar ku gabatar da wani abu gaba ga Allah da manzonsa, kar ku ce Allah bai ce ba, kar ku hukunta Allah bai hukunta ba, kar ku gabatar da wani ra'ayi ko fahimta gaba ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu malamai suka ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ay la tataqaddamu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar ku sha gaban Allah, kar ku sha gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku ci gashin kanku a wajen hukunci, ku ci gashin kanku a wajen ra'ayi, ku ci gashin kanku a wajen gudanar da rayuwarku. Allah ya ce kar ku gabaci Allah, kar ku gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya tabbata a cikin hadisi yana daga cikin sababi na saukan waɗannan ayoyi na farkon suratul hujurat, waɗansu jama'a cikin ƙabilar banu tamim, annahu kadima rakbun min bani tamimin ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata tawaga ce cikin ƙabilar banu tamim, mahaya suka zo akan ababen hawansu, raƙumansu, suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun samu annabi na tare da sahabbansa. Abin da ya kawo su shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya naɗa musu shugaba a tsakaninsu. Fakala abubakar, sai abubakar siddiq ya ce ya rasulallah amiril qa'aqa ibn ma'badin, ya ce ya manzon Allah ka naɗa musu alƙaƙa ibn ma'abadin. Fakala umar, sayyidina umar sai ya ce ya rasulallah amiril aqra ibn habis, ka naɗa musu aqra ibn habis. Annabi na zaune yana jin su dai waɗannan ƙabila, waɗannan jama'a sun zo annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa musu shugaba a tsakaninsu. Sayyidina abubakar sai ce ya manzon Allah ga wadda ya fi kamata a naɗa. Sayyidina umar sai ce ga wadda ya fi kamata a naɗa. Allah sai saukar da wannan aya. Allah ya ce me kai ku, wa za a naɗa ga manzon Allah a zaune? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku dinga gabatar da wani jawabi gaba ga Allah da manzonsa. Jama'a mun ji? Allah shine mai hukunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mai hukunci. Wato yana daga cikin abin da ya kamata 'yan uwa mu fahimta game da al'amarin addini. Kaga addinin musulunci addini ne da 100% aka gina shi akan ka bi abin da aka tsara, ka bi abin da aka tsara. Inda mutanenmu da su fahimci addini ta wannan fiska, wallahi da bid'a ta bar kowane lungu da sako a cikin al'ummar musulmi. Shi addinin musulunci addini ne da aka gina shi akan kawai kabi, an tsara shi, an yi komai, an cika shi, bayi bukatar ra'ayin kowa, bayi bukatar tunanin kowa. Abinda ake so kabi.